إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد أيها الناس muna tsokaci game da yau da gobenmu da kuma yadda mutane suka cakuɗa addini da al'ada wanda yake wahalar da su a cikin rayuwa wanda ba wani abu da al'ummomi suka yaƙi ko suka tunkari annabawa da shi face abin da yake al'ada duk lokacin da manzo daga cikin manzannin Allah alaihi salatu wassalam ya zo idan ya ce mu mutanen shi su yi kaza sai su ce ai ba mu iske iyayenmu suna yi ba inna wajanna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun galibin su haka suke cewa mu mun iske iyayenmu da kakanninmu suna akan wani tafarki mu kuma za mu yi koyi da su ne akan wannan Allah ya ba da martani akan abubuwan da suke faɗa wani wuri yana cewa awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a wa la yahtadun sun za su doge ne akan biyayya ga iyaye ko da ba sa akan shari'a ko da abin da suke yi bai dace da daidaito ba kenan yau da gobe ma abubuwa guda uku ne za mu ɗauka da kuma iri yadda al'ada suka ta shiga a ciki ta raba mutane da addini wanda asalinsu gaba ɗaya akwai wani nau'i na ibada a ciki duk da cewa kawai rayuwa ce ta yau da kullum da mutane suke gani amma akwai abubuwa wanda suke na ibada ne wanda kuma al'adar ta zo ta sa matsala a ciki shine bangaren aihuwa aure da mutuwa abinda musulunci ya karantar shine duk wanda Allah ya arzita shi da aihuwa idan ɗa namiji ne abinda za ka yi mishi shine rana ta bakwai idan ta kewayo rana ta bakwai in an hada da ranar da aka aihe shi misali a ce an aihi yaro a yanzu ko a yau tun dai kahin rana ta faɗi to za a lisawa ne cewa an aihe shi ranar juma'a amma daga lokacin da rana ta kwaɗi to ya shiga cikin rana asabar a tsari na musulunci domin dare shi ke riga yini a musulunci to a kaddara an aihe shi kahi rana ta kwaɗi to za a lisawa ne juma'a kenan rana ta bakwai sai ka ɗauka juma'a asabar lahadi atinin talata larba alhamis shine yake matsayin rana ta bakwai abin da yake wajibinka shine idan namiji ne ka yanka ragobi idan kana da hali wannan ba bambanci tsakanin al'adar da mutane suka sa idan cewa shine dan hwanin ko makamanci sha'a in dai namiji ne ragobi za ka yanka idan mace ce rago guda za ka yanka kai ake son ka yanka din shine hidacewa da daidaito domin wani abu ne wanda ya shahi dan ka kai karan kanka ba wani ne za ka saba saboda kana da hali ba abin da kake tabawa komi yi maka ne ake yi bayan yanka ragon abin da kawai yake a kanka shine a yi ma yaron aski wannan gashin nashi sai a tattara
sai a auna. Mahi yawa gashin yaro ba zai wuce gram 3 ba idan ya yi nauyi da yawa. Idan mutum yana da hali yana iya badawa a matsayin gram 3 na zinariya ko an valer ko an nace, mana ko dai ya ɗauki gram 3 zahiri haka ya bayar, ko kuma kudin gram 3 sai ya bada sadaka da sunan yaron ko yariyar. Ya zamanto abu na harko da shi yaro ya yi a rayuwar shi shine sadaka, domin shine abu kuma wanda mutum kawai yake fatan ya dawo duniya ya yi bayan ya mutu, shine sadaka. To shi kuma abin da za a yi fara mishi da shi shine yin sadaka. Idan baka da hali ka bada koma mu ya sawaka, amma da sunan yaron ko da sunan yariyar, shikenan iyakace abin da shari'a ta dora maka kenan. Duk abubuwan da mutane suke yi bayan shi al'ada ce, wanda al'ada tana kawo ma mutane matsala wani lokaci ko mahi yawan lokaci ma. Kayi shikenan kana raba naman kashi 3, ka hidda wanda za ka baiwa wanda suke makwabta da wanda za ka yi sadakar shi daidai yake da naman layya, sai dai na abin da aka hidda su a hidda mahi yawan a aje ma mai biki shi shine kawai. Amma kamar yadda kake sarrafa naman ka na layya, haka za ka raba shi gida 3. Akwai wanda za ka yi sadaka, akwai wanda za ka ba makwabta, akwai wanda yake na ci ne. To na cin ana so a hidda mafi yawa kuma wanda yake shi na mai bikin ne. Shi kenan ayi suna a musulunci. Idan ka tara mutane aka yi fatiha, ka yi musu abinci, ko ba komi ka yi ɓanna kuɗi, banda al'adar da ka kawo, domin al'ada ce. Ka kashe kuɗi maimakon ka samu lada, sai kishiyar lada za ka samu, shine ka yi sabon Allah ciki. Tambayar da za a yi maka shine, shi manzo Allah bai taɓa aihuwa a rayuwar shi ba? Ya aihu, ya yayi. Abubakar, Umar, Usman, Ali ba su taɓa aihuwa a rayuwarsu ba? Ya suka yi? To shine shari'a. Ba dai aljanna kake nema ba? To haka ya kamata ka yi. Duk abin da ka ƙara a ciki, ko dai al'ada ce tsagwaranta ko bid'a da ka kawo a cikin addini, kuma ka shirya ba Allah amsa a wannan fage. Abu na biyu, abin da ya shahi auratayya. A musulunci aure asalin shi ibada ne kai tsaye, ka aje ga komi. Akwai inda malamai su yi ta manguna da dama, mana su rubuta littattafai da dama akan abin da ya shahi. Akwai wanda yake aure gare shi ko gare ta wajibi ne, wani gare shi ko gare ta haramu ne, wani gare shi ko gare ta musahabi ne, wani mubah ne ba laihi idan yayi ko ta yi. Duk mu kyale wancan, mu zo ga abubuwan da ake yi wanda su ne kai tsaye, su ne auren, kuma nan ne al'adu da bidiyoyi suka shiga ma mutane, wanda suke sa su suna sabon Allah cikin abin da yake ibada ce. Babban ginshiki na aure shine sadaki. Al'adar da ta shigo mana shine ana barin wanda yake shine mai auren ya yanka ma kanshi sadaki. Wannan ba daidai bane, ba shi bane addini. Addini mai diya shi ke sanya abin da za a kawo na sadaki. Amma abin da muke yi na al'ada cewa ka je ka kawo wani abu, kai kan da ni kaina, wannan ba daidai bane, haramun ne. Ha'a, ba dai kai ka gani kana so ba, to kaza za ka kawo, shikenan. Manzo Allah zai aurar da diyar shi Fatima ga Ali, yace kaza za ka kawo. Bai da abin da zai kawo, ya je sai da kayan shi, sulken shi na yaki ga Usman. Bayan Usman ya sai, ya ce to kudin na baka su ne matsayin kyauta, rike sulkenka. Wannan Shehu Madayana da ya aura ma Musa diya, me yake ce mishi? Uridu an unki haka ihdabnatayya hataini an ta'ajurani 8 hijaj. Cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu ina son in aura maka guda daga ciki, amma za ka yi mini kiyo na shekara 8, shine matsayin sadaki. Cikin in kai shekara 8 in ni zan ɗoka wadda ni gira ma daga cikin su in aura maka. Wa in atamamta 10 fa min indika, idan ka yi shekara 10 to kai za ka zaba. Kai da kake da diya, kai ne ke sanya abun da za a kawo, ba cewa za a yi tun da ya hito je kawo abun da ke gare ka, an sa a hanya.
sai a dawo aka hanya. Don mun tsallake wayanci abubuwan da suke faruwa tun daga wajen bida aure da sauransu, abubuwa ne masu ɗimbin yawa wanda al'ada ta shiga. Mu zo kai tsaye akan magana auren kenan. Idan an zo bayan sadaki ana neman shahidai guda biyu, in an samu hiye da haka nan ba laifi ba ne. Shahidai adilai mutum guda biyu, da wanda yake shine wali ana nuhin wanda yake muharramin wadda za ta aure, mana wanda ko da shi da ita kadai suka rage a duniya babu aure tsakaninsu, shine ko dai ma'aihinta ko kanan ma'aihinta wanda suka hada uwa ko uba. Sai in sun hada uwa ko uba, da za a cewa kanan ma'aihinta ne amma a matsayin kuzan in babanta, ba shi bane wali, sanya shi walici kuma ba daidai bane. Wali shine wanda yake haramun ne su yi aure shi da ita, ko da su bi suka rage a duniya. Shi yasa ɗa idan ya yi hankali ya balaga yakan iya ba da auren mahaifiyar shi, shari'a ta yarda, domin shi muharraminta ne na gasken gaske. To ana nema, ko kuma wanda yake kananta ko wanta, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, wanda suke da dangantaka ta kai tsaye, shine wali, shine yake badawa. Daga cikinsu idan suna da yawa sai a dibi wa ya dacewa, wane ne ke zuwa kahin wane, a dai wuce wannan ɗin. Allahumma sai dai an samu da za a cewa ga wata ta zo ta musulunta nesa da inda take, iyayenta ba musulmi bane, to nan sai a nemi shugaba na musulunci, domin anan as-sultan waliyu man la waliyula, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaba shine zai zama a matsayin wali. Yanda muke yi kowa zai iya zamna, har wanda yake shi karan kan shi ya halatta ya aure ta kuma ya zamna ya bayar da aurenta ba daidai bane. Mutane za su ji abun kamar ya musu tsanani, dole sai an dawo akan shari'a din. Sai a je ga mataki na uku ko sharaɗi na uku, shine abin da ake kira siga, tambaya, muna neman aure. Idan shi da kan shi ne ya zo, ina neman auren yarku ko ƙaunarku ko kaza wance, shi da zai bayarwa na baka. Idan shi da kan shi ne ya zo nema, ko wani ne ya turo stato na ba wani auren yata ko ƙaunata ko kaza wance, wannan shi ake kira siga. To daga nan an ƙare aure. Idan mutane su yi fatiha a nan, ko bibil aka karanta ba yi laifi ba, domin dama auren sharuɗan sun cika, ga wali can, ga sadaki, ga shahidai, ga siga, shikenan. A yi addu'a ko kar a yi addu'a, aure ya yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar da sahabban shi. Wani ya zo, wata ta zo ta ce ya rasulullahi na baka kai na ka aure ni, baya da bukatar aure, sai bai ce koyin ba, domin idan yayi magana sahabbai za su yi tunanin ko akwai wani mugu hali ne gare ta, shi yasa ya ce baya so. Sai wani ya ce ina so. Manzo Allah shine waliyin kowa, sai ya zane mata wali, ya ce to ka je ka kawo sadaki kaza, bai da, je ka kawo ko da zobe ne idan akwai kawo, bai da. Har da ƙarshe manzo Allah ya ce to me ka harrace na Qur'ani, ya gaya mishi, ya ce sai kawai abin da ya fara shine na aurar maka ita da kaza da ka harrace na Qur'ani, ka karantar da ita shine sadaki, shikenan an kare aure. Babu salati 10 ga annabi, babu fatiha da falaki da nasi, alam nashra da izaja, duk kawuwa muka yi. Sannan abubuwan da muka kawo ciki na al'adu, har al'adun da suke ba ma namu bane, manzo Allah yana muna hannunmu mai sanda akan mu nisanci wayanda suke ba musulmi ba. Manzo Allah ya ce za ku dinga bibiyar shigarsu, sawunsu, duk inda suka yi. La tattabi anna sanana man kana qablakum hatta law dakhalu hujra dubbin la dakhaltumuhu. Za ku dinga bibiyar sawunsu, ko da cikin ramin bere suka shiga sai kun shiga. Suka ce al-yahudu wa nasara, ya ce faman, kana nuhin yahudawa da kirista, ya ce to in ba su bawa. Wata riwaya ya ce kana nuhin yahudawa da majusi, ya ce in ba su bawa. Yanzu kamar abin da ake yi an zo wani sa hakin aure da ake cewa roti, mata su sa rob de marriage, al'adar wace kabila ce a ƙasanmu?
yalla mu karancin shekaru ne gare mu. Al'ada wace kabila ce a ƙasar mu wanda suka sani? Ita dai rob de marriage ake sa, al'ada wace kabila ce a ƙasar mu? kenan mun kiristance. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. kahin mu wuce abin da ya shayi lamari aure, akwai al'adu da dama wanda su yi muni sosai, wanda har ya zamanto auren ya zamanto fitina. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi duk wanda Allah ya bashi ɗiya mace guda uku ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, sakamakon shine kawai aljanna. Sabai suka ce ko da biyu, ya ce ko da biyu, kai ko ma guda ce ya rasulullah? Ya yi shuru ya ce ko guda ce, amma har zai zama wantuwa musiba idan kana da ya mace. Mutum ya zo ka bashi mata, ka yi mishi tuwahi, ka bashi abinci. Wannan al'adar bahaushe ce. A bashi mata sannan a bashi abincin shekara. In bai iya cira ta dami da za a aura mishi, a yi gara. Sannan ana tahiya aka dawo aka karo balis, ma'ana sai ka tuhatar da shi na shekara. Duk me ya dora maka kai da ka tarbiyyantar mishi mata, kuma za ka kara mishi wannan abin da ya kawo shi kenan. A sai abin da ya dace da shi, in bai isa ba shi kenan a gidanta shi idan mutumin kirki ne zai bata ta saye kawai shi kenan. Amma sai ya zamanto tashi hankali ne gare ka idan ma ka za ta yi aure, ya zama tashi hankali. Sai ka buga nan saboda sai ayi kaza sai ayi kaza sai ayi kaza, a tsaya mu daidai addini shi kenan, sai rayuwar mu ta yi kyau. Allah ya shirya da mu. Abubuwan suna da yawa abin da ya shahi aure, lokaci ba zai bayar ba. Sai abin da ya shahi gawa, rasuwa, a nan ne ake samun matsala kuma, wanda shi matsalar da muke samu zai iya shahi mamacinmu, shine matsalar. Na farko za a iya samu yanzu mutum, musamman ma dai idan babban mutum ne, don na ce babban ko dai wanda ta bangaren mulki ko kuɗi da sauransu. Mutane a unguwa sun san da baya sallah, ba wanda ya taba ganin shi yana sallah ko so guda. A haka za a turbuɗe shi a makabartan musulmi. Azabar da ake mishi tana shahuwar 'yan uwanku da kuka turbuɗe kahin shi. Dole ne haka ya zaɓan makan shi a rayuwa, ko bai zaɓi ya yi addinin ba. Tun da ya mutu shi kenan sai ku kai shi, ko dai ku kai shi makabartar kiristoci, ko ku kai shi can ga daji ku turbuɗe shi kenan, ku juyo baya. Ba wata kara da za a yi. In za a yi kara, manzo Allah ne ke yin kara. Ba wanda a duniya ya taimaka ma manzo Allah kama Abu Talib, amma da ya rasu ba manzo Allah ya turbuɗe shi ba. Ali ya zo ya ce mishi, to baffan kawai ya rasu, ya ce abin yana akan kashe ka, tunda mahaifinka ne, je ka turbuɗe shi dole. Dan bai ce la ilaha illallah ba, iyakar ta kenan. Ba wata kara da za a yi, ya kwashe rayuwar shi, ba wani mutum guda da zai iya ba da shaida yana sallah, amma a haka za a turbuɗe shi a makabartar musulmi. Kuna cutar da 'yan uwanku kenan. Sannan a zo, wane ne zai kula da yi mamacin wanka? Kowa ma sai ya sa hannun shi. Mu al'amari ne wanda kusan mutane sun zare hannuwansu daga ciki, musamman idan mutum yana da hali. Shi dai abin da ya sani kawai, ya je morgue, wanda suke wankan ya ba su wani abu, wanda suke nan rami ya ba su wani abu, kuma shine aka yi mara soha, amma yana can da ya kote. To menene alaka, menene amfanin dangantakar da take tsakaninka da wanda ya mutu kenan? Tun daga yi mishi wanka,
in ba mutunan shi ba kowa ne zai sa hannu ya yi mishi wanka ba. Karantarwar musulunci kenan, iyakata kenan, sai dangin shi wanda ake kira ulul asba, wanda da za a cewa wani ne ya kashe shi, su suna da damar su je wajen alkali su ce sai an kashe wanda ya kashe shi, ayi kisasi. Su ne ya kamata su tsaya a kan yi mishi wankan, su ne ya kamata su yi tsaye a kan sa shi rami. Duka ka'ida ce, haka musulunci shi hidata. Amma a ce misali an ɗauki wasu professional ne na harakar wanka, ba laihi ba ne a ɗauke su aiki ana bai su, amma za a ɗauke su ne ga wani wanda mai yiwa bai da mutane. Idan kai naka ya rasu, kai ne ya kamata ka shiga gaba cikin wani al'amari, kai za ka yi mishi wankan, da kai za a ɗauka shi a sa shi rami, shine ka'ida. Haka ya wuce wannan bangare. Waje yi wankan ma idan da dama wanda daga cikinku suka je suka ga yanda ake yi, akwai kurakurai. Manzo Allah ya ce la takshif fakhizaka wala tanzur ila fakhidh hayyin wala mayyit. Kai a matsayinka na musulmi kada ka bari a ga ka tattara ka. Abin da ake nuni da alfakhiz, duk abin da ya daga saman gwiwa har zuwa gindi shine fakhiz. Kana musulmi bai halatta ka bari a ga saman gwiwa ka ba. Daga cikin dalilin da malamai suka haramta kallon balo, kallon kokuwa, duk wannan haramun ne, saboda kana ganin al'aurar shi ya bayyana kai ka kalla. Yace kada ka kalli al'aurar rayayye ko matacce. Idan an je wajen wankan ba a yin kokarin a sanya serviette mai hwaɗi wanda zai iya liƙe mishi har zuwa gwiwa, wannan kuskure ne. Wala tanzur ila fakhiz hayyi wala mayit, haka manzo Allah ya ce. Da kuma abubuwan da ake yi shi a kyale a can, ya an dawo na harko idan an riga an turbuɗe mamaci, kowane malami ne ke gare ku kai tsaya muku wa'azi a makabarta anan. Ana yin wa'azi ne kahin a turbuɗe mamaci. Idan an riga an sa shi rami, to wa'azin matsala ne gare shi, saboda haka kawai shi kenan ba yin wa'azi. In akwai wanda kuka tai da shi da zai yi muku nasiha, ya yi muku kahin a sa mamacin rami. Idan an riga an sa shi ba a yi wa'azi. Asali irin yadda muke yin kabari a nan ga gaba ɗaya ya saba ma shari'ar musulunci. Manzo Allah kabari biyu ya karantar, shine akwai shakku akwai lahad. Shakku shine wanda za a misali a ce mutunan da yake kimezir 'yan metir 60, sai a zo a yi ramen da yake 'yan metir 80 de longueur. Idan an je an yi gina hotar in ta kai 50 cm ko almost zuwa gwiwa dai, to a nan tsakiyar ramen ba gehe ba, a tsakiyar ramen sai a kuma sake yin wata karamar gina ta 'yan metir 65, to a nan ne za a sa shi ake kira shakku. Idan lahadi za a yi mishi, wanda shine manzo Allah yayi konsaye kuma a yi mahi yawan lokaci, shine irin wannan da har yanzu karkenki mai zur 'yan metir 60, za a gina ramen da yake 'yan metir 80 ne, sai hotar in ta kai 50 cm. Mena bangaren gabas di kote est na ramen, nan ne za a yin gina wadda take 'yan metir 70. An ɗauko shi sai a zura shi ta yadda idan ka leƙa cikin ramin baka ganin shi, shi a kira alhad. Amma wanda ake yi a nan ba shi bane karantarwa addini. Shi yasa kai da aka yi ma rasuwa ka fara zuwa can ka gwada musu ya za a gina ma dan uwarka ko yar uwarka rami, da gwargwadon yadda muke kusantar da ayyukan mu ga karantarwar annabi, da gwargwadon yadda mamatan mu za su samu rahama, da gwargwadon yadda muke sa al'ada da gargajiya da bidiya a ciki, da gwargwadon yadda muke nisanta su daga samun rahama. Shine matsala. Sai ka yi tsaye-tsayin daka, haka za a yi ma dan uwanka, ga yadda za a gina maka rami. Kai ka je ka ɗauki mai ziri, in ka zo ka ba su kaza za ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, kana tsaye sannan ka koma. Gaugawan me kake yi? Shi da ya tayi kana ganin duka duk wani randebu in nashi ya kare su ne. Ai duk yanda kai sai ka tayi ka bar wani abu baya.
ka ba shi wayannan an awoyi mana, shine zangantaka, shine zumunci. abu na ƙarshe da za mu ji hankali a kan shi game da abin da ya shahi mutuwa ɗaya har yanzu, idan mutane sun dawo gida, zaman makoki da mutane suke yi ko ya san da daman abu ne wanda aka kawo shi aka kirkiro shi, bid'a ce ko gargajiyanmu, ko ga Fatima Algare idan ka saurare ta wadda suke ce Muhammada, ka ji abin da take gayi, taron bikin aure da mutuwa da haihuwa bid'a suke nan, walla sun sabi hammada, haka take cewa, ka saurara. Ma'ana kowa ya san da haka nan. To a kaddara an zamna taron, inda matsalar take shine yanzu idan an yi rasuwa wasu kan zo suna ba da wani alheri ga fami in mamacin, bayar da alherin abu ne mai kyau. Dan da aka yi Jafar bin Abi Talib ya rasu, manzo Allah ya ce isna uli ali Jafarin ta'am fa innahum asabahum ma yushghiluhum, ku yi abinci ku kai musu. Aboki aikin ku ne sayan kolega da sauransu, kuna zuwa ku bada envelope. Matsalar shine wannan kuɗin yanzu na magada ne, idan aka yi jeran su aka yi muku abinci kuka ci, wallahi wuta kuka ci. Wallahi wuta kuka ci. Shi yasa in ka je ka yi gaisuwa, tashi tun kahin a hidda abinci, dan baka san da kuɗin da aka yi shi ba. Allah ya shirya da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.